Assalamu alaikum masu sauraro. Za ku saurari majalisi daga bakin Sayyidi Musin Nurul Nabi Jos, wanda aka gabatar da shi ranar 8 ga watan 11 shekara ta 2023. Sai mu da muka dauko muku wannan recording, Commando Record Jos. Sayyidi Musin, bismillah.
zai sauyin ba aikin wakai na shirya ba zai canzuwa zuciya wakai na ba ban ba wani ba Allah ka jini ka shaida ya ajumin su ne azan Allah Isman karbuna dauni akan nasagawa Gulawar kace ta kabanda war na so shugaba Agara anan kasan na wada tuna tararraba Ga kowa da kowa nai ma kiya kai gunzuwa Ya ake ace a fara salatin ka ne Babu wanda kai ya gara aikin rauni Tanan ma na karfayin jar na sajuna ka ne Babu wanda kai yake muro kansa ne Soyayyar ka ce san Allah ta buji ka ta hajju Idan an ji shi dole a ji ka anan fadin ya fadu Har salat ka ke yi maka kuma saman adaju Ya sa alin zai sa sabon ka dan san ka ne Ta yarau ya so mu kuma za mu bar inda yayi A taba kai mai daraji ga duk wanda yayi Fatima ya dauki ya ba kararrashin ka yayi Ace wanda san san ya so ta hakikanin na kai na san ka ne wasiya ka ba mu mu dauka na san Ali Al-Hassan Husaini da Zahra hada har Ali zaban ka dole mu so su da kawali Tijani na alin ka da barhama jiyali Hanyar da kai izini wa nan ka nan ce nabi Na samu damar tafiyar ni ta gunya abi Maula ya shiga risa gaban sa na ilal dabi Nurin nabi ya silar tashin zuwa bi dabi Karamcin ka ne yasa aka shaidar ni naka ne Je nan je can in dawo hakan naka ne Duk inda nayi ina tafiya da shaidar ka ne Ni hajimin ka ne annabi ni mawaƙin ka ne Ita zaɓin ka ya amince kai ka zaɓan nasu Soyayyar karna ka dau anya da san in iso Ga kai zuciya ta ka sarkewa ta fallaso Itina nan da Annabi Muhammadu Ayyo Allah da Taruwar abin da yake a cikin ta ne man ka ne Ba a so da so in bai so a gane abi In ka an yi dole a kunce don babu ladabi Hakika ta so samun sobare sannabi E ba a san sa sai ya so ka anai da izinin sa ne Dadan san wannan ka Habiba a raju ban san shi ba A ƙaunar ka ni na jazauce ban ɗau ta wanta ba Ina jin ka ne daɗi mautar so saman uba Uwata da ƙanne har yayu ƙasan naka ne Wallahi shugaba da gaske nake san ka zahiri Wallahi shugaba da gaske nake san ka zahiri Har abada nan ka fi ni sanin akan bashari Da shaidar ka ce kake sawa har mutan gari Suke mun zato na tabbatuwar masoyin ka ne Tunanin da ke a ƙwaƙwalwa ya taru ya cika Damuwar guda take Allah ta girma ta riƙa Tana cin jikina ta yi nisa da an bincika E za a ganta bayar so ce ta fito bayyane Ta fi jijiya ta zaga jini ta shige ƙashi
kame wa dukan sashi na jiki da dasashi atabu ya kuma ta bayyana du an ganni da shi ta samun tabo adan afayinci na dauta ne ta bani shi ta ban shar tufafin jiki ta horan dubin alfarmar samun da baki Nutuwa ta saman arkuma ina ce ba aki anai mun zatan dan kirki dudan akwai ta ne ta kore ganin kankanta ta jana ce da shi ta ce ba girma ko karami a sha'anin sa shi ta daura rayuwa ta kai ta ga wanda burin su shi tunanin da burin komai sai ya zama nasa ne aiki ta dauki ta wandan samar wa zuciya hakikar tar da tunatar wa wanda kishiya ta sa har muke sa kuka ba kuma tsumagiya cikin jinta ne ta samu jiyar har ta aso ta ne cikin ji da ita ta samu ka ai ka sako aji ya kai zuciyar da take da bukata na agaji jasadi yana samu mutu ko da ya gaji idan ya ji so cikin lafazin san da dole ne bayar ce ta sa hasken ta ya aska aikin mudu ana ji sa'ar a jazauce kuma a ce an dandu da san shugaba san shukura buka dan kano tsayawar ka ce ta tsaya mana ba iyawar mu ba su mu zauna da shi mun saba da shi ka yarda mu rayu mu mace da shi idan ji ya ji ya ji mu da shi kanan ma da shi mu kare a shi motin mu ya zama du cikin sa ne a kullum murade ganka ne ya nasibi mu zanta da kai na ji dadin muryar ka ya ladibi ce kuma kana so na girji na ya daina za ka samu mayafin san ka kayafan na samu karabi ya kaga shugaba cikin fada ana maraba ya kaga shugaba a cikin fada ana maraba ya kaga shugaba a cikin fada ana maraba السلام عليك وجدت وندي ورد الله السلام والسلام عليك كسكت انت وندي كسكت الله السلام والسلام عليك محمد رسول الله بركة بركة ريسوا بركة ريسوا كسكر مي كسكيا بركة ريسوا سن مي سني بركة ريسوا نصر مي نصرا بركة ريسوا كن مي كني محمد رسول الله سن كسن الله جن كجن الله فدرك مدر الله السلام والسلام عليك غنين كغنين الله السلام والسلام عليك كوتر كوتر الله كمن كوتر سويرك بدن علم بدن نبي ربما السلام والسلام عليك أبا بعد ود السهراء السلام والسلام عليك وانت كدنيا وري ورد الدنيا السلام والسلام عليك بركة رجوا بركة سوكا بركة غني بركة جي kadaitacce wanda Allah ya kadaita sa barka da isowa barka da isa shishe wanda Allah ya isar da shi barka da shigowa barka da isowa wanda isar da isa isa da sakita ta kaci ka isa assalamu alaikum ya kaga shugaba cikin fada kusa da rabbana
من رسول الله كي كي يا تغشو غبا أبانا رب الإزتي حسن ربنا سنا تتون الأمرانسو تكشي سيشي يا تغشو غبا أرانا المعشر ينا تترا يا تغشو غبا ألوكا تنجيكي شغابا در أبنجيجي أبنجيجي يتيكا شغوما سوينا حبيبينا مراد سوتياتا محمد رسول الله كشغوانا تاكل منكا باسيكا تريبا تاكل منكا وانديب دكتان عليكا محمد رسول الله كي يا تغشو غبا ألوكا تنجيكي ميبو يتيكي جنداني يتيكي فودانا وقاري مسوي مسويانا نأسلي kaga shugaba cikin fada ga sifanin ma barka manzon Allah ya kaga shugaba ga sai da fadima a daman shi ya kaga mai kyawawan sunaye Ahmadu Muhammadu Wahidu barkan ka ne manzon Allah ya kaji mai dada dan sunaye Sayyidul Wara Muhammadur Rasulullah barkan ka ne manzon Allah ya kaga mai kyawawan gidaniya سنا والولي سنا شيقي سنا جلي محمد رسول الله يا كمك يا كمك سن كدي دن سكي من سن الله يا كمك شاوا وانناي يا كمك فرار ادان محمد رسول الله يا كمك كرا يا كمك كغ شغبا ارم معشر انا مرابا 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 يا كنزلش يا نور اللش يا قريب اللش يا شبيه اللش يا أمين اللش يا حبيب اللش محمد رسول اللش يا كغشو كبا وانت يا وسامة يا يوجة تبيو يوجة أوك يوجة هدو يشغة تبير يشغة تشدا يشغة تبكوي يقع الله الله يقعش داتانيا عادي بجرانيا عادي فاتركا عادي مدينركا عادي مغانا دكي عادي مزنتا دكي عادي مغانا دكي عادي نكليك عادي نكليني عادي جيكا عادي جيريا عادي انتباك يا عادي تبعني يا عادي رقميك يا عادي رقمين يا عادي صلى الله عليك وعلى آلك وسلم Allah
السلام عليك يا عين العجينة قصدي السلام عليك بجير أبا الله تاجي السلام عليك صندك سوك أرق فجوجي السلام عليك صندك شيد الله بابا السلام عليك صندك دوك أبك ميكيبا السلام عليك صندك قودي ورق بابا السلام عليك اشتري زابا بربا صلى الله عليك وعلى آلك وسلم يودو يا يا اسكن اسكي اسوكا دايري ميشي يا تركن تركي مرتمكا شيزو سدبن دندكو مينا سوكا بابيان كنشي بي غريش انقوزو ما تيقو سترادا غالا زودشي اجيكن سارنا سابان ناكدنا وشي اسجر تاكينا قمشينا تاشي يا امام يا ناكن سنة نسوكر سدوكا دنقايدا الى ومكان قم هن سنونا السماو يا ناشيدا ايبا وانا ألا بايان كي ألا ناوا كيني ألاو كما كيني زنبوتا موما من شيدا بما كوتي وحن يرسو دامن دو بشار لتزوى أمينة سوكا جيوى سركيني شوقباني وانا تدوكا دقا الله سيشي لإمامينينا معيكا كأمبتش محمد انت نبينا إبراهيم قريا تعروشي كأبرتي يقص ورواس بيانر الهاب تأثر وتقل مدى القس سوكر تعتادا أكل سرق سيتي قص جزيرا بتتاجي بكوترنا انت متباديس انجدو انقاني الكيرين يكسنتو الدنيا دينياي وينتك انددى ما انتو تاكا سوكر تاسا هربي واسيدة انتو زندتي بشارة سامور سوبن يجزبتو راما تاسوما كرمتو فانا فيكارو بينا تا انتر شاير ويا فتفارو وتبير الله توسين سيسا تتتارو سديا تاموني دقا نوكر عمد تيدم تفوتو دقا قوي نتلو تيا متريقا على عادر تاسو دا عمي وسكين يوسوقا سينا سي تلدو قوي برني ستحنقا جني من داني كوديا أبيا سسرينو سديا تازوكي دوكي نتايا كوكوما بيدا قرب ينما أمتشا أبو كود داما با أبتج جنشي راما ميتا ماما وحالا سنشاتا كنجي سرسقر النور الإل زنبجو سنزاقا بس السماء بني منبا قوئينا سكاليقا سيأتي مصبس داتي با داتو سيا داتي سكزوني من دمبا أكتي كندوكا شمراياني سكيوكو سنبتو دقناكي دنير سبسا دوكا با سيدي تاكاو دسو ييا دقنبا با تو سيسا يرازا زوتي يروازا تئيا با تبيا بتبرشي دلسو بادر ريبا با تشوكو دا أمنش نا أمنتي ورتا يردا دا أباتا تدوكا سأباني نير تتدا دا قدو كرتاسا ويو كياكا قدادا تايو بلتا تنجا دا أنتي إتا كيكا تيسام
رينو يا تنجا مي موكن تاي اتفا اكيوا تازو جا تلوشي تا ازر تسلر جا جيوا دا ازر تجنا تنجشي تاي جيبا جاوا سنسشي نيريبا تبتا تي مريان كيوا تانو جا حبيبي تا اكو مانن شايرها تاوا شخلا شكرو ودوا ودا ديوا تاقا قا عبر جترا نا ابو ماما جي واندا جي ما سافاوا داوا ورسا قا اما بادا ديوا تايكو ماوا قرب الهي دا امان اكا يتاناوا زيتا شمرايا باوا جو ابانا كلاوا Tanzaba bene ya ajirmu biyayya nawa tinyana karamish ya kasance mai sana'a ne mai kula da halarci kuma sannan mai fara'a ne ga amanar gaske al'amin shirin Allah ne ya harun taharani ya alata alak murje ga Ya tashi da himma har ya kai ga samar jigoga ya rayu da kima ko ina yayi shi aka hanga Ya rayu da kima yayi shi aka hanga ba shi toyi aki har amana ya mata riga Mahmudu da banne da shi Khadija ta samu rukun gam ta washa amanar dukiya ta ga kimar gaske ba guda da ya sauya a cikin sa'a kan kuma take Taji soya kamuwa a zuciyar ta na karshen aike ta zo da bukatar a wuri akai shi da sallam aiki ya soma musulunci nan ya kafa shi wasu dusun kama wasu da dama na kushe shi ta kai ta kawo har da wanda suke jifan shi manya da ganana aka sasu suke komashi jibawan Allah nan ya soma bai fasa ba kufar su kushe su tare shi ko bai sauya ba ashiri suka shirya su kashe shi su ta baba nan imama Ali yayi fansar rai dan babba sako daga Allah ya isu masa dan nunawa da su tashi su koma wani garin aka yayi tsarawa ya samu sabon nasa sabon yayi isarwa da dukansu su shirya hijira zani a kulawa iko sai Allah iya tsari sai shi mai du ya tsara a koma dan a tattara komai ya hadu hijira ko ta soma tafiyar aka fara asadu hamza ya dau taga ya aja su madina da sallam naji tafiyar zaki har kashe di yayi kan yabta umar al-faruq ya bayyana kuma ya maimaita gobe zan cikin ta dan dau anyar tafiya ta mai jini ya biyo ni dan tare ni dukan su sukai gugu sahibi mai kima mai san da yake fasa kirji abin kira sadiqo shi ya masa rakiya munji a hanyar tasu ta zuwa sara na maciji
ya sha dankare shugaba ya rike ya kume gum Madina duta kosa ta gaiso war baban tara hajiruna sunana bandirai an tattara ana tazmuni wasna anjan suka kura anjan siya gane shugabane suka salura dala albajru ala ina تشاربت المدينة برا أبي يا خير دا على البدر علينا بسنيات الوداع وجب شكر علينا ودعا للإله مزتودة تنكبي كيوا يا قري سننصبا كيوا يا مي دنا كي جيران تباب السلام دوني ما يا مي دنا كي جيران تباب السلام يا مي تفي دكم بسنتي وركوي نانا تكسنتو كينا كيبدا لكي سامو كودا يوشي نغدرتو دانا إسر غكي لكي بمبا جين كيري جري كو كنتو جيكي أبن بدا يجيني قاروشي تبوش سيجر ما ميكي دان أفري ياني تباب السلام كشي كبان ما واتا ميزن بدا إدم بابوبا بدين ناقني يكو أكسن زوتي يرغي ما أبوبا ki tausaya dan na san ba abida ga kubu yowa kiran ku za ku da rai da jiki dan ka zo ga ku da salama mai gidan akwai dan ta babu salama buri na ke da shi da bai wuce kai ko araya ko amakoma ni dai ka san da ni in gana aka kuma ka sa wasu na girma kira ya zo gani da zo na siyar ce ka in gai da kanuma daukar ka shugaba a kai ne na je in shige salatu salamu alaikum mai zafada ga kai kai mun sainin su tam da zai daga jirgi banda abun fada karamci ne dai ga kai da ke cira zuya ciwon da ya rike faman me ka warkar da daman dangi ni ma ka zo gani da nawa a shafe na samu babbar dama na ba ta ويانا تجينا بورن بيو
shi da yake kewa kewa ta so da so cikin soyayyar da so yake risnawa buri na so gamo a sajida juna kan gani kewa na ba tausaya idan ga yarfe da tarin ilmai ya kalli shimbuda da sanda ta kabar kanin ya ga komai waya ya lokaci kake mun fadi ina jiran ka da sauri da tamama da kai ga jinkirtan zamanin ka nurin nuri ka ji ka zo da ni kar ka yo shiga nima ka tausaya ka zo da cinna farji sani ya sano ya ake zuma in anje garin su fadma bai muta ta gane wanda bai bada jaje gare shi wajibi sako na isar kun anan dan aka canje bini da zuciya sauyin yanayi ya shige ni na da yamma na ba tausaya Naba agaza Naba agaza Gare mu mun gaza mun kasa sai ka dufa ai mana biza dan zara sayyada sa annu tabbatar ya so ka gamu ma basiyar shugaba fadama san fushi ne jikar imani magana zuciya mai tarike kuma ta sa gaba tabu duniya ba hakan ta kasance ba zata tawala azaba ma ba tabar ta ba cewar shugaba rubun qur'ani da ali ne imani shugaba ba ni masan fushi da jikar imani fadi na shugaba da aji ko shiru ko ake da shi ba a fargaba ta suka ko farmaki ashi karka jikarje amma tsawa kuma ka saudashi baka da shugaba idan ka sake zara ko asan tausayi ni shugaba mana masan fushi da jikarin ni ina so a san wani bayan sa sune wajibi wai ina so a san wani bayan sa sune wajibi idan ke bayyane a hadisi ya fito bi da bi baka da kumfutar da tabille sai wanda shugaba ya yi nu aya fadma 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 fadma
madina da girma annabi muhammadina da girma يا جميلي سركي درجر كبولي كأسام سنم تعالي طالب الله أنيما النبو محمد نادى يرما سنة سكسام كومي الله يا ما قد أمي kayo komai ba komai yace maka dan ka fi jirma annabi muhammad na da jirma ni tuwar ka anan ta faru bayan allah ya aturo da kauta anan ka karo saban zartanamma annabi muhammad na da girma wa iyaka jama'a habubi zuciyar ka ta tau da ummi kaunar allah da bibi ka san mata muhirin zamuma muta allah na da girma iya sama iya kauta ta'awa har kufar su kai ta cewa kai Allah amini ne ga suma annabi muhammad na da girma kai kamar ka baza ayowa rabu bai maka ke shi aba daga shi sai kai alamba sadaka Allah ya rufe mu kama annabi muhammad na da girma ka sako kai kadai Allah ya aiko su ma dan kai suka miko aka karba aka ba su da ama annabi muhammad na da girma sharadan kai aka ba su zumbi in ka sauka su bi kaumbi suka amanta da kai habibi sai sadama annabi muhammad na da girma mai gida ka cafu a komai kuma daban ka cafu makamai ko shirin ka daban kalaman na aka tsara suke fitama manzon allah kana da girma ka daidai haɓaran ka suna saudai haske na ƙyalli nan dai yana fita ta cikin sinama annabi muhammad na da girma sautin muryar ka daɗi ya wuce da
سنجاي سن يا ما سن الله انا كند من دعوا انت بيجي تكن سويا يا بكرا يا تكن دوا انت اشروي انت ينيوا كبو كلا ورك يا مادي وما اذا فدا يا زود كي يا كتن دك افن نفرتا وما اذا اجي شاكي هسا امن توالد جندادي يا نبي يا بدان الله كما بيبي تكرا سلي وجت الله يا مسن كومي بره واسمان قولي سرج سرا كي مرس فادي سرچی کئی کدائی کچھے ملگر کو آج جن سو گگر کو مئی اب آج چوتا کر مجھے سکئی ہر آداؤ کنا مئی مئی چوتر کسی کئی کدائی آجی اب آوتا پاچ کر انچی انا آیا کاشی ایوتو آئی کی چاچی یا کئی ساگو کئی آئی سر آبابینتو مرنگ چھ سال چھ کونی اللہ یا ناجی دکھئی عبدو ابا کچھاون نبی ہوئی سناب تو آنا چندن لدے گا کئی دکھ سا ہوئی تندال چھو ینز کمکاتی اللہ بھئی کمراد زوچیا يا حبيب مراد زوتيا تا قمر مراد زوتيا مي جدم مراد زوتيا يا مي فوق جدان جدن سويا ير ايكن زوتيا اتکان اگار اتکان کرد ابر گرم سنجوچیا اتر این دائی چی دریا ایم اللہ نا سنکیا لبائکا یا لبائکا یا سند موتینا کلیا تکرد تشاویا باب موری اسما سنک کو مینینے مومن یادشی بورم کوئی کونر کنے موڈات تکن سمکی دشی اتشن سگر ام اسامشی كاينة من فرما أخوئنا سامين يرجلك مجيبدا كأمن تكا يردم بيك جزوتيا تسقلكم وايدا أيام أنك كبا أما أبو فدا أجاكم النب تيوى سيكا ساكن أرشن نام زينا أجكين أكين كين كوي أجك اللفظ متكوئنا سوتي رمدك سكتبينا تفيا وتم مسزم اكي قدمي موتيبا دنكوا قومم يتأتردو اكي كرمي عيكي باناكوا
adikana ka aga musawan gaba shugaba daga Allah shugaba daga Allah mai jida daga Allah uban jida daga Allah shugaba daga Allah kadu kana kira samaju kada dan fasaju anta bait gagun abju abdalila imam la amju fatima fatima zahra ya mar musankuta tara ta kamar muku daga dara dumai kabar mi aya asara ajidan kumu muka tare harace gani mun zare Allah sama kum kagare balu sain kar sam mujure aya baba manza deka jaan dal baita jilan na gai seka sirun ka gaus ban na dauka aya baba ku sar faira baba baba ku sar faira murad sathau jal rura abab ji tabaga zarrar dukan adu mas putara sallama salama alaika labbaik ya labbaika labbaik wasadaika ya alamin wa ya kamarka kai kadai kake tasiri kuma irin ka baba a tsari kai guda daban kake nuri wa zai kalar ka ya mukutari a cakuda hana ka daban ne kula da ajin bawa na agurin ka babu daga awa har jama su ma ka adawa su shaida rayuwa marati iwa su kare ka kai baka bi su su kwanta ka je gaishe su dabi'un ka sun kasha na busu baka ganin ka kai a gaban su da kyauta ka dauke ka ba su girmama wa kula ka tabasu sa'aban ka sun shede ka iyalan ka ma suka miƙa haduwa hadin ka daban ne da kai ya yazan kula wani aini laki gaskiyan kai ne kuman da babu kai shirme ne haduwar ka babu misali takai Allah ya fi da jamili kyau samuwar takai jilili atika ka atika mai su bilali iya sama iya tash sai iya sama iya tash na ga shugaban al'arshi ba gaban shi ba nabi shi man sana sarafi ya bashi da ka gan shi dole ka so shi ko dan kan nabi o in shi ko mai an hada amma shi dan alta gami da alshi ya nabi bi likitar rayuwa ya nabi bi dakatan damuwa likitan mutuwa ya dabi ni likitan mutuwa kai gaba ake kar samuwa tabbaci mai kore damuwa sitira mai sanya suturtuwa arziki mai ka ayatan tsuwa kuji dabibi likitar rayuwa mai wa ma arsalna mai wa ma arsalna
zuciyata mu ita kata anadai sankane biya mata gobe dai kai kadai ne bijir damuwa kuji da bibi likitar rayuwa mai tiyatar zuci ta wankuta sai garau da zaman ta zauni das askanta ya bayyana kan taras ya da samata Allah samuwa kuji da bibi likitar rayuwa mai da kurmaji sai ya mayar da ido na tajada hannu ya dare bi guda ya mayar masa canjin rayuwa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la allah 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 apai mai apai tumba apai mai apai tumba apai ya mai apai tumba apai aya mai apai ya mai jida aya mai jida ya mai rabo ya mai rabo tumba rabo atumba rabo mai rabo kacha mai rabo mai rabo kacha mai rabo shugaba kacha shugaba shugaba kacha shugaba ya shugaba aya shugaba aya shugaba shugaba ya shugaba shugaba ya shugaba shugaba ya shugaba shugaba ya shugaba na gaban gaba a gaban gaba na gaban gaba a can can gaba shugaba ya shugaba shugaba ya shugaba ake bai kai musabin ka ba zunuban ba mu san adabin su ba yaya araiza ya bar far gaba mutum bangan na tawagar ka ba shugaba shugaba kai aka sami ya shuga zuciya wanke ta bar bar gaba mu samu tsari a yau har gaba ya zabo she dan ba zai gama ba shugaba ya rasulullah ya rasulullah ya rasulullah مولانا رسول الله النبي محمد يا رسول kaburina beje sana zaba ikina ka karfa furai karna ibarna na dawwa makarna ida inawa ina akarami arna iwayo aka sana taso me koyo gaba aba kullum sanajiyo yana ai baya utawa na zaba kan nay farawa ko ba aso banda inawa maiji shina ka duba ya yarda da ni ina da cewa aka in yarda sake zance gurin sake sabon dace kai ayi fa ba wani mai face tafiya za a yi ba da awwa in ka zo zo mu tarirawa in ka ba ka so ba ka kaucewa muradin dai kai ganewa jama'aiki mu muka rabewa hanyar da ake samun sa'anan
جاني عمومم بتنا برام ككاما مرقيني شكار سنين كتاريوا مباك شقام كتتاري جكي مقباد دبا باري أبدي كمجو واري زارا وانكي مجشرياوا بترك كأرم تأسكاوا جنوب غريمي نوناوا أصل دو سين سبناوا سرم قونا كتب أداوا نانا يا بن سفر اللاني تناسى يا بن سيف أداني دليلكم أي ذاتيني لا الله ما يا تندوا أسكن سكن تنسي تبا كرسي دع لا أرشي يا نانا أبوي تبشي شي دايبا وترس فارا إجا أبوي عاشق يا إبوتا شكر سنبنا كيمانتا أنا با الجنة بابوتا ملك إبا يوم ألتابا da saman daga sansu ka budewa kuma iya ka sansu da askanka Allah awiya so da fidata ta ajabu hawa ta zo barka a cikin surar suna abba Muhammad shine surar su salatun sunan yancin su da shi suka ci cika burin su na aure har ayya akai tafiya tafiya ta tafi sashi isi yazo a cikin lidfi kasau ka anan ka ta ji uyawa azama anai suka shudewa akan ka ta ka ta zagawa argun ga ilahi ya tsarawa Ismail na in ka shiga gaban su ka tsaye da jinin sadiga daran kai rayu darai haka ga tsarin da akai bai rushewa zo adnan da ma'aditini a sauka an zar mu ba arguni na ku sai majina na tanarkewa a fi'ir daga alibulu ai sai ka abu murrata sinyoras ta kilabu ku sai ya akan kasai suka sauka da asigan asuka abdul manabi ashim sun samu alƙawari yayyo zai yanka shi kuma sai ya ji sha'aru yin shi ramar kansa da kafan shi da rakuma dari ba ka arawa rayuwarsa sai ta kafa arawa hasken sabon sai nunawa ruya ta zo mai nunar wa za ka zo ta shirya shiryawa yau marci umma da burinsa da ta nemi mata tsarinsa lamarin ya tsara akan yake can bayyanar sa ce akai ta anan aure ya daure da Aminatu da Abdalla duk suka da cewa asikin jikin ka na samunka a cikin Aminatu ya sauka annabawa sun kai budiri na zuwa suka ida abun fari sun zo watanni ba uzuri suna girmama shi da ƙarawa komai ya shirya shiryawa gara banana sakowa asikin watana askawa abun alfarna motawa zikiri ya sauko yana mai dugawa maraba da farkon farawa barkan ka dai mai shiryarwa barkan ka dai mai intarwa barkan ka dai mai dacharwa barkan ka dai mai sadarwa ga ilahu goban da cewa barkan ka dai na gaban ko habibi ka so mu murewa kai ne ka dai alƙiblar mu cikin
jinka daga karaya rana juwa tu samu takaine wata ke azgawa kafi da komai ga kabuta ramar ilawa abin yarda tabbatar kuma mai shaida da ni'imar ka ce muka hutawa ya rasulullah ajube mu rasulullah sitirta mu rasulullah ya rasulullah wadata mu rasulullah ya rasulullah kajira mu rasulullah ya rasulullah karbe mu rasulullah ya rasulullah yarda ka ba mu rasulullah kada de mu san ka bi billah Sayyidina Muhammad Mawlana Muhammad Ya Annabi Muhammad Salli ala Muhammad da sauka mun zanna sanda da sauka sarkin sarakuna annabi Muhammadu sanda da sauka sarkin adalci manzon Allah sanda da sauka asalin musulunci annabi Muhammadu sanda da sauka rusuwar kafirci manzon Allah sanda da sauka sarkin zumunci sarkin alacci annabi Muhammadu sanda da sauka rusuwar zalunci manzon Allah sanda da sauka kafuwar adalci annabi Muhammadu barka da sauka sarkin sarakuna annabi Muhammadu sanda da sauka mai kyan suna annabi Muhammadu sarkin kyan suna manzon Allah ya abun ambata manzon Allah labbaika annabi Muhammadu sanda da zuwa annabi Muhammadu adube biya rasulullahi Kuri da can kafadu ku tsaya ku ji yan uwa amudadu jirar mamudu ta fadu da dani ba wai irin tamu ba ba jira irin tamu ba sayyidina muhammad ya nabi muhammad sayyidina muhammad mai can tsaiwa da can dantse mayin sallah da kyau anje bilahi ladhi kuwa naran ibanga wai sallah ya ta annabu ba irin sallah ta muhammadu ba sarki yabun allah sarki yabun tar allah annabu muhammadu la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah kai kai sujada tun ba goshi annabu muhammadu tun ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa kake bautar allah annabu muhammadu sannan ka manzan allah Kajawa kashif al-qurbi dan kawa wa isl arabi gun ankali wajalla dabi allah bayyo ya annabu ba ba asami ya annabu ba ka taba jin kamar sa ne annabu muhammad la ilaha illallah wa muhammad rasulullah kajawa na rabbul izzat sarkin ado da kwalliya na saman youth sirkin aliyu mai sirke da kwalkwali kwalliyar allah tun ba ku sai muhammadu rasulullahi kaga dan gayar rabbani kaga zainul bidayi dan gobushin ubangiji kaga wanda allah yake kalla ya ji dadi muhammadu rasulullahi mu daga hannu mu jinjina ma daya wanda ya zo daya ya ji daya ya bu daya ya nuna mana daya ya faɗi daya kaga sarkin sujjada muhammadu rasulullahi tun ba gushi kaga wanda yayi bauta tun kafin bauta ta san wace ce bauta muhammadu rasulullahi sai dila murar rashin ganin kai sana ali dila murar rashin ganin kai sana
gaji akatu cikin jiki ban gana akai ba dan ko ban ga abu dake zuwa kunnan sabai ba sauti kan murya suna shigo mun nema ba ni hakikar ji naji kashi ne ba shirme ba ina kaje ni kai na ka duba dai tsammana zuwan ka are yau kuma baka zo ba ran jiki ke yin kula kuci na rashin ka ka duba rayuwa asali za ta rayu idan ba kai ba na kasance da san yaban ka tun ma ba ni da girma soyuwar kaunar ce a rai ta tsakanin ka ba bayyanar ta cikin jiki ya sa kullum na ka nema ka kusanta da ni na gan ka dan girman ma'asuma yaya raina zan ja a ce a yau na samu rabona haka nan ka zo da umma ga sanayi na gabana ga imam ali ga su sadiq har usmana umar al faruq suna bare irre bona to da kuda dala da bi indir usbiwa dijuwa ta shige dina gano fuskan kan kyawa asika gana asika kasa ya asika min kushewa hannun ka kasa akai ka shafa min kamali ya rasulallah ka tabbatar da ganin kaburina ya rasulallah ka karba kaunar ta nabina ya rasulallah ka yarda ko da zumtana ka aminta da ni sanya suke na ka jikina ai ka yarda na so shugabani banda da wara ka ga mun komai kar ka bar ni cikin yaban ka in ta muradin shura ni ka bar ni da kai so ne na san ba ni da ni sa aji mu da kai a kan ka in aka gama karibi sanya sikin Fatima gari ina bi Ibrahimi saje saje zuci kawar ware karin shigarami dan wa babban so ba ni kan da kabar na azimi ya rasulallah atawsa ya rasulallah ala dafa sa duwa ma duwa magambuwa allah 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 duniya salama alayka habibuna musa abun soyayya
تقالوا قونا لك دداني رسولنا جتنا سكا سكي أزوجيا جكي ييتس نور الليلة يجي سرونيا النبي
باب ما يدات رسولنا نفاد ما كيان الله ناقني ربا دما شوتا ناقت آسما ناقت آسما ممر سبا جدن أبقي دقي باب أبقر إخنا إما يدات رسولنا نفاد ما Madogara, ya Madogara, Annabi ya Matambata, Annabi ya Majingina, Annabi ya Madakata, Annabi ya Madawama, Maraba bika ya Madogara, Maraba bika ya Matambata. سيد الورى ادلي سيدكينا ايدرا شوغبا انا تكم منورا الا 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 مدوغرا بركا دزوا مدوغرا انت يا سام تبتي انا سلر سام ما يلوتي ارزقينا صدق منكتي بندش ادام بيوتا دارت دام بيوتا دايا والشركة الدنيا يا اوانز كفا ابو تربية غاشي او دزوان كيا تيا سن ميشر يا مدوغرا مدوغرا يا مدوغرا اسكي يا اسك زامني يا اكو ارجو جنغني نيما تاسو كتنتني باب زعبي كوت جمتا لا بيا جاي لا بيا ألا بيا يا شوغبا بيكا يا علم بيكا لأم بيكا يا علم بيكا سندن عليتا زوتي عدا كايتا لاي ورقة جيرايا كونو لك انسى ارماد جنو مبتو تكيني متينو بند كايبا ما ساموابا انا ليت جرما وكيني بابشيغا كوا قداني بيرقو تكيني يقاني بايسا إدام باقا كيوا بتنا عدا صورا بلاي مغنز كيني نعاي سكنا أبو تروا أساي ديكا كوبا زي كورا كيوا أي رقو تكي سي عداج شي سجن كالالي تياج عينيا تطير أبو داج بندنا باقا يأجيوا كوزوا قالا دعيتي بعد شيبة توبة بسودي زاقن تكيو ما سناكي چانا ركوم باب دابا سوغا قرم شيني مكاما ساس عرم جرما أمبا تنسا قلن دايما بيرقو دا شيبة مكوا سنو أبابا نانا سنو أبابا جرمان كوبا آغاني با لبيك يا تسمى الجرمى لبيك يا أسل الجرمى لبيك يا سل الجرمى لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تكتي أجي غاني مغنى كرما بزيد سفي إكابا تأيدو أجي غاني وغني مكاو بزي وتتي إتيبا تكتي أجي كيوا أوجي مرالكي بزي غابون بيبا باب الرسل باب اللاي تكيني كويبا أقول ليبا بزا أقول ليبا كلن بايا كوكو وزيروني كتجوكو نيا
aka fi inda jiki girman ku na ga aka ibi ne rayuwar ku ke raya ma ashe lallai mu bi ku bace ina sene mai riko ta ku zai raye da ku majiyin ku ya mutu shi eje ne ku fada masa marati madar ga ane ko mai sai wanda ya saki da ayyuku kai to na wanda yake raye anan duniya bai burunku yaya zuciya za ta yi bar cikin rayuwar ga tamanta ku ta ku ne ake samun komai a kaunar ku ba ai ba dama bai ba dama ce bid'a bayan ku ne asalin ku ta daga farawa me ake fada a jiyai daidai banda martabar ku azantawa waye zo ya kai ya wuce baku babu shi kai daga an kira Allah sai ku ta ya za a kai baku yarje ba in har baku yarje ba kadai ake yi wa fadanci masu duniya mabudar zance masu laira ki sitirta ke ce ilahu yake bance girman kike sa kautuma asalin ki annabi ne an ce sufar ki ta sufanta da shi komai ki ma ba a ware ba aljanna ban fada ai ku ba da ku ne akai wa wuta zafi ku ba ga yinta ba asikan ku ne aka suka wata hasu ba mai suke ba ramar ku ne muka samu guri rai ba ba je ji ba da ku ne na samu uba a garzo soyayyu ban ki ga dara da ku ne na samu uwar asali sa'ara ba kinanan kinanan umma azuciya ta bazan yi takaici ba kinanan kinanan yanzu na kara kaunar ki ba zan sauya ba kinanan kinanan wayan nara ki zara wuyin ba Allah ba kinanan kinanan waye rike ki bai kai ba bai zama wa anan ba kinanan kinanan me muka so ba mu so ki umma munin ka ba albarka da ta aikin ki ba zan fasa ba me wani tanya ce ta mu ke ce ya baba ajisna ajisna umma ku ba mu so wanda ba zai yi ke ba aka mu ka zo mu aka mu ka zo ba ana abun fadi in fada da fadar ta ajini ya kadiri ta sirri bai fita a cikin alarar kudurar kanan shiiri soyayya sai ta babba kuje inda har san ka babba shari in kai ci ya bani kyauta ta so wannan da ba ai ta mukarta ba wanda ba ai ta mukarta ba mo girma indai kake faduma cikin ku akai alinta da ke na gano girma isa sun kama ka girma ina martaba masaba sai dai kasam faduma da kunji isa ga fadar ta ce labai ji gudar jinin shugaba ya ta cikin jikin shugaba labai kama dil musdafa lalila rabbana kaliki labbaika ya ni'matul ilahi asma mai rabban arziki labbaika saban sanan mansana mai faduma labbaika gaban kam kasbiya ka ara ma asan kami tangaba nagane daga jerayuwa gare ni wa kai da so shugaba
kama ta shi umarnin ka ne to ya aba zan biya ta kawa wallahi ya habibi ni na ka ne diyan da ka so da ni ban yiwa ka ce in zo na zo gun ka ban da huri wanda ba na ka ba annabi wanda ba san ka ba ya dalilin sabuwa ta ina azan bar ka mura aduna a amini Allah ya kadara waji da san ka nake ado inda dunai sai a tace da ni kaso ka da ka kadara ana arayi cikin kaba kabar ni ba wannan Allah amari yana lallaban ya sakan sanyi cikin zuciya idan na tana da ni na ka ne merege me zambida bayan kaunar ka ta zagaya cikin ruwi ta duka jansadi karanta ba zai ikar barta ba manzan Allah kaban kaban na yi godiya da irin harshen da ba na kuma soyayyar ta ka annabi da yarda kuka kaban mai martaba in gode ma da arshe na kudura Allah ma ya mun maraba kace an ba da amfani kauna ce an sana a sahun ka ba fadar ka ta samu bako a ce mata ni mai san ka ne in shiga kaba an guriya zauna a ƙasan ka ni ma na ga kyawun fuskar ka mai kyalkyali kaman hanci kamar zai fita in kalli jiran sako idan ka fari da bakin su mun maraba dukan wani su cikin sanka annabi ba mu sun cikin rayuwa na ta ashi da kai na kwanta da kai mutuwa ta zamo silar saduwa da kai iya rahmatul alamina da su wani ka ɗauka duka damuwa cikin rai san zauna da kai manzan Allah a sa'un gaba sani gaban ka ya shugaba ganin kowa idan zai gano ka ya ga in ka da ni ka zo mai gida kana tafiya ina mun ka baya ina alabai ka nuna lauda zuwa sai ka zauna sai ka fada ka ce in fada a fadar rabu zama yabo Allah na ji kana jaddada a sama sayyadi a ƙasa sayyadi gida sayyadi daji sayyadi a ƙauye sayyadi a birni sayyadi ta ko ina sayyadi ya sayyadi ka aja suka gurewa tunani ya ke faɗi in dai batu ne kan faɗi Allah da kai ne ya mai nadi girman sa ya wuce ya hanga ya sayyadi ya kure shi kaba ya kusanta Allah au dab kowa garai dole yayi la tafi idan ka gina arta maka suka ya sayyadi sani bai sani ya isar take sai ran da za a tsaya take Allah ya ce kowa ni ke a yau ne gidan ne ke sauka ya sayyadi ka yar motan bari tashi nan za a san wani ne shi tanan zai kira al'umar shi da taranta ya fa'e irga mai balarabe mai yawusawa da barbare mai turawa shi yake da taina da yalbawa gaba indiye a cikin zuna suna sayyadi yana kambura ga sarki na yana kyalkyali kuji dangina sa'an bai suna mun zabina a nan ɓangaren kuma ga azara ya sayyadi Allah yana barkan ka gani ranar ka ce yau almadani takun ka daidai ya adina ni min yau ta dan kai ne goga ya sayyadi
daga kazo cikin kaunar anar baba zo kowa yana godan dan ana shugaba godan masu girma suna godan masu matsayi suna godan mai mukami yana godan marar mukami yana godan kanzo mu ma muna godan kanzo da ramar ka sai ku ce zuga in barka ga sa abu bakari umar ga usman masu gari ka ali mai tishin bashari hasan wal husaina ake hanga sauran sahabbai na budiri muna nan cikin su muna shiri ga gaus shehu na zikiri gaban shugaba baya wai ga Allah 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 Ma
amma akwai zarace ita dai domin ka dokar sa ce naji oman sa sakna ta dai dai Allah akan shugaba ya rufe tarin halittar sa kowa dai fato kofi ne akai ga original silar samuwar sauki shine silar samuwar komai dai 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 tubakin sa cikin abaran sa sun je dai dai akan tsari na Umar ta karrabu kan kuma tun sa ya lota dukul yayo kwayai nas nas sa je a fuskar sa ya sako Allah ya tara shi yayi tas tas ya tara shi yayi kal kal akashi bari ne akai surjin sa da janabi ya lubuta haji kurun fa bai kauba jan bai tauba kan adai dai sukai mali shi ba ga jere bane bai dogo tamba kuma ba mai fadi kuma ya jera da shi ya jera sayin sa sarki kamar sarki mai cincira mai zarata da bai ne kure tangarin kowa cikin sa girjin sai dai irjin cikin basu mun saya tare ka kaura hai ba garai dan quraishawa zahiri ajwati nuna mun kankani ma cikin sauki in kankani ma cikin sauki amadu siri ne kan tabiya ta adini kuma mai shiriya na sai ta zata bagajiya aikin ya fito kuma da ibai fa asaba amada amad ne kuma ta sabon kausi ne fannin asike na sadu da shi cikin ruya na gasfar shi da sauri na fana zoni gashi anan magana ce da ibai furta ba na gaba babba akal tufafin sa da sa ajanna sanaga anisa tufar safara korandesa yana rawani kun san ta shigar baba baya canjawa ya tarka ka tarkin sa da su kanna sanaga anisa dana ambo kana barwasa rigar sana kama kuma bata san tsiba amadin siri ne kallan annabi dadi kai a ji annabi dadi a tunano annabi dadi sha'anin annabi dadi durin annabi dadi zama da annabi dadi hira da annabi dadi wallahi ya wuce dadi idan annabi dadi donar annabi dadi donar rasul ta wuce dadi zalla idan annabi dadi wallahi ya annabi dadi re shi zo ku duba fatuna ummatan shi ya kama na aiwa abu da janna duniya ta yi asike abin cikin ta ko su ta murna dan adam da ku asada tinna na ajinda yana saman da joji babu cika idan ba kai ba kai isa ta lanta ba wanda ba ta bi ta isa ba kan karabi yake yi in har ka ki shi ba zai yi oba kai kake da abin su muke fida gare ka murar ka kure wa musali annabi ka wuce wata nani kai gaban duka ko babu gaban ka sai rabba kai muke roƙa kaba muta kaba kaunani annabi yarjan yoma yabo aran da ba mai fadi wayo wayo dani a ce a yau ina a gaban ka nan da tsina jin duka ina ta bai tuka a gare ka
kaigo kana jin dadi kana fadin ina gaunar ka annabi tarbiya gona karaya rai da san kamara ya rasulullahi ka tausaya ka tawan dawar ran da za a ci da garin da azo kanga ka gabana kana ta tausa sanu maiki inda sanya mafanci shige shi da asaye fari banda jira sai kane mutin ginar da na kawo garin ban da gata sai kai habibu na mai kima ya baka shi ne aiki garin san kana da girma annabi karbi ya gona karaya rai da san kamurai rab garan zani cikin yabo ga sarkin kowa ka garbani iya garin babu duka da baiwa ni ne mai raunin nan da mu sin da ke ajsa dane ga mai kan suna nurin nabiya sikan nan shugaba taya mana shugaba arike mana shugaba taya mana shugaba ya tarika ka ba mu mun feka ba da nufin wasawa ya muradi ya imam na tijani ba shi garfin yi duma ga janibin ma'amuni su tirta mu ka tsare ma'allaka
اخر زماني اسكري دي صلاتي ابا شقال انجرما اسوي اير سيزر تاير قسن كينيما اي صلاتي يتنم فواق كير الامة يا ليدو اسكو دس ابن سأميني قيد كي قي شيكي يا فادمة مردية بدعت المكتاري يا زوج على علية يا تككا امنا سوي سيف مدنية سن فركو ابتاز الارب ترك جاني أولياء قي شيخ ما سألهم مامودي زيالي دو أم سبدا عمد زلجودي يا أبا إسعاق بابا برعام مرادي يا أبو صوبا مشي وآرس دوبيني كاكا أسجن كاكا ميبان أنب سوفي كي أسن كاسو كنا جدن قارن زربي كي تنيسا كتقود واجن سرعوفي يا مرادي بابا نور النبي إسماني السلام عليك سنك دايمي جرما السلام عليك ما سكيما اياما السلام عليك تيني نزول قداما تمبراني مقد كنك كمك كربيني يا فتنشي مين دولي اي انتنشي كي نتزي كان ترجروي باتنشي شو قبايا باك كاربا جو انداشي حيلا لا استجفار صلاة الادناني أي أنك مكيا أن بندو بك صوبا راي ورك تزوجي يرك واسا بتدوبا كان ديكا قاري أكم قدا بابيوا نندي دك فار ننك تبوت تجاني أي كن الله دبند أي كن شيدان أي كن الله أي كن الله دبند أي كن شيداني كي دكا غن الله كاسني با قولاني سوچي يا مي رب با تقو يا أبياني لا بارنا تكلب سكرني نوني شيو يا سام چكا اچكا يا چكا جم جم يا ودا چد سوم اونن سيا چكا پم پم غير بو جدبي والنبي سرق غم غم بيش غال مرند با عجد با قرآني شيد عنب يا قطوت يا أبو ونسائي يا عزر تجكن سيئي فنائي دبقائي يا دساوى زوت يا رمزا عرد نسائي سنك كورين في درون شيداني يا مرادي يا إمام نادي أي كي يا باوى كون جنسا من الله لازم نسافر سافي آده ما قلا سي وزيفا مين ترجروي دكمالا نذكري تقرانا تجمع أسكوني ka kan kailawiya aje gome annabi muhammadu annabi muhammadu ya sitrar muhammadu ya dafayim muhammadu amadu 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 yazu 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 ya amadu yazu amadu yazu mai gidan yazu shugaban yazu adalin yazu mai akai yazu amadu yazu Amadu, Amadu, Yazu, Amadu, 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 Yazu, Amadu, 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 Yazu, ne yakasanto da
kai na san daidai rabbana kane kai ba wansa ne akan ne dai san kana shi ne sunai na ka taruwar daidai in ka so ya so in kai kiya ki arfe komai kai buraka wata kai aka kulle da kai cikon ayu samuwa ta kai karewa ka kab da kai ayu saukaka akai samun ramana ta kai dayu inda babu kai ba Allah na ce nake mai mai shi ya bayyana ba kurbo da kai da shi kullum inda dukan ka ba shi banin ka kai ka dai sarsam ko a zahiri na ja kan amajiyar adam ya ga la ilaha kai ka cika ta ba da duk komai hakuri ga kai aka tare su duniya sai kai kai ka dauke wautar bai su baka ka dauke kai rabu ban tsiya ba ka yi shi ba ka jinta kai afuwa ga kai mun shaidai ka kuma cikin komai mai akwai da kai sarkin kauno mai rabawa kai ka ce da shi daga Allah ya zo ga kai abu nan da duka so kai an ba ka na gane farko duniyar akai ta da Allah irar suna damai ya jamal kai ne kyau kai ka ba wa kyau aske kai ka bayyana shi ne ta ta ganshi wanke dan ka kyau a kyau wai ka kan su wani su kai babu kyau ga kowa bayan ka ya silar komai ya mamudu mamudu shi fa jabar ne irin sa sai dan shi sai akai kwanaki uku ba a ci aka ji dan shi har ya kan dauki dutse ba ka saka cikin shi ba shi so sa abai ta fa in ci ba shi cin komai adali guda ne shi har a kasa yana kwana gashi shugaba bai jin kansa ko cikin arna shi da kansa ke dinke rigunan sa a nuna har a kansa ya dauka ya abun sa ba komai ba an jife shi bai komai ba har rufe shi aka cutai ban jiya ga guri ba zakuna da dama mai nufin shi bai kau ba ummati a kullum ke ce wa rabbi yayi kuwa na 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 ya na na ya na na barka lale umman dai labbai ki sanni ki na kari dai amsa ki ce mun sun ga ku zauna na san karamci fa da ku ko yaushe ba fa tara ba fa ko kushe ne ma yana ne ma ku mai fa ashe ba ba ko ba ga ku ko ta ina na na aukal muqam fa da madaka jallalla ku ce da Allah kuma da ibadillah ali sa daraja kuke kalla girma ka girma kun fa auna na na fatiya mabudin kofofin kulle hanyar Allah ne da tabbulle a cikin ta muka sama san kai lale dausai ni wa musu ni guji sirri na guji suna na asali ta annabi ba da bakin samu an kwanta alli ba ko ba mu mai sai ta sai din ne ke sai ta mu mai daur hanyar wanda binyo barna jina ga zatin Allah jina ga zatin Allah subar da ba san ba mai sagabin Allah kai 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 daidai gora ma mashayar alam karimu ta dai ya jamal da zaini kai irin ka sai dai kai ka gure sani ya san sanin ka san da kai dan ba la ilaha illallah furgitar yaudawa tambarin sanin Allah arzikin qurayshawa
mazu mazu da wata ba kai kake da fada wa kai ka sauka zairi da madanin ka ba san ba jinjina ga zatan Allah fitar sa ta fito ta fito ta fito ta fito ta fito ta fito mai gidan ya fito shugaban ya fito adalin ya fito duniyar ya fito la'idar ya fito jina ga zatan Allah fitar sa ta fito Alfijir mafarar aske ku ganshi yake to shi yake ta kore duwa arya kore kai wato bayyanar sa ce ta cire lalibe cikin ya mai kadaita Allah ya mai mutunta Allah ya mai dayanta Allah kai ne gaban gaba kai waye gaban ka Allah fidda zatin ka abokata da sallah ka bauta ta wa Allah a cikin sifar kamala tun kan zuwan farilla Ahmad ka san da jalla ka rayi rayuwa tun ba rai bare a huta ka saba godiya tun kan godiya a yi ta kai ne silar fitarta aka yi ta kan bukata kowa idan ya furta koyin ka yayi na Allah ka so ilahu ka bi shi da bin da ba misali koman ka kai da bin Allah ke fita jamili ka so shi ba dalili sai dan shi alwakili duk ba dalili alili so kai da shi ka kulla tafiyar ka rabba annabi da zaman ka arbayani ba ka fadin abin da ya zo babu shi a tsani kai ne ka nuna nuni ta burabura amani shirya ta insu jinni kai ne ka ba su Allah sarki Ahmadu shalelan maido mai ji tsokaci wanda muke kira ya fura martaba ya wuce nasara cancantar sake samu gabai tambura ya zo wayi ne ya sauko Abu Ahmadu sarki Ahmadu sirri ne na Allah furtar ta amfani ya zarta yin tunani ya za ta yi adi sar sauran mutane da suke yan sidi shi ne sayyid cikar askan Ahmadu sarki Ahmadu sarki ya wuce fadawa daukaka bayan daukaka har jarjar ma aka sarki shugaba ne fadawa aka su ne annabawa marsa asadu sarki Ahmadu malam ta kata kaiwa e ma duka dadin na aka sai aji da silar ya duka tambayi kanka amsar ka tana nan aka marashin barjini ma abocin laifuka sarki Ahmadu to shi tafiya din yanayi ba wai ke ka ajiya yadda yake gani gaba ka bayan wuya kofa dinka jarta na ta bai sun fiya ladabi ma take da fitowar Ahmadu ei girma ne ne girma ne ne girma ne ne kuma mai girman ne ne dai matsayi ne ne kuma mai matsayi ne ne dai daraja ne ne kuma mai darajar ne ne dai makami ne ne kuma mai shidin ne ne dai girma ne ne sarki ne ne kaga mutan da ban a mutane na cikin Allah da kai makami ya kasau ne girma bayan ka ko ga waye narko ne asalin sai na ka kai karimin Allah ne riban Allah ne matiyin adalin da ke sai ta zikata nurul kulli ya saji musular moda ta jajirtaccen kadai ta Allah mai kyauta ungo bai sani bai da baba kaddai girma ne ne sarki sai wanda rabbana shi ya nada sa yayi mai komai ya bashi ya zama alifansa da sako tarin mala'iku su yi gadin sa wa sai tude na din ilahu kyale sa girma ne ne kar girman sa duba nan kar kai wasa shine aka ce ku fara mai ta da jifan sa da kuma ya fada ya jillahi da amintar sa ga Allah na afallahu da hukuncin malam wa sai kai wanda shi anan sana Allah ne da taba sai ke fusata ya kau da burane tsantsantsan shugaba ga Allah rama ne da tuna sai ke sabota ko mun saba mai ko mun saba mai wayo wayo kufar na naga abin zabe wani aske na gano abin ilawa kebe asken ya aska duniya ya mata zobe kyallin sa yana fita da zarawa kan dai uwa to wani girma ne akai da mai takawa ji
latifa yayi allah ya ce ba shi ne ba mutuwa ta dauki da yace ya kira ya kira abai da ran ba fasa ba ai bas ba sa ba ai ni da ki kana sama ba fita ba dan na ji wai siya fada bai boye ba ai sa bai kallon sa muke ba ku gane ba asalin sai na garan inuwa ce duba inuwa ce duba ali ya ali ya ali ya ali godiya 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 ali tarbi ali mai karfi ali mayaki ali sadauci ali kyakkyawa ali togo ali fariya ali godiya ali godiya ali mai hakuri ali mai hakuri ali mai nutsuwa ali paduma an kon paduma sirrin paduma na gidan paduma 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 ya paduma paduma ya paduma paduma ya paduma nana paduma ya paduma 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 paduma kira paduma paduma ambuci paduma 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 jio paduma paduma halan to paduma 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 tai laute paduma sirri laute paduma tar sunce paduma sirri sunce paduma hasar sunce paduma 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 ummin husaini ce paduma ummin hasan ce paduma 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 nana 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 سلام الله عليك يا علي والعلا الصلاه والسلام عليك يا من كشوا دريما فتوى علي الله علي العليا علي الامين وان وان محمد رسول الله وجا ماجا تنجا باجا باكاجا اجا علي والعلا كاج كابرينا غوري بيانغو علي والعلا بني يا فتو سي دي كاج كربوا نعدو دمر Aliya Ali harfi wurin shatara ismun mai kasanta ku shine mu falar musirrin aikin mutum a ci da mun yunguro muke bismillah mu ji musu yau ma na kira shi kan aikin da zan fa Ali Aliya Ali wudin dai na sake bi dan iso a hankali kuma ni nake bida da wudin naka tawassuli Allah dan wudin ka tsira kai wa wudin Ali da sabai da yan gidan da muke cewa ahali Ali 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 Fatima Fatima ina wata bin da wasu banda ke kamar ke fa sai fa ke ke ce wanda ba yake dodi ma musaji da ban tabiyar da babu asalin samuwar halitta kin zarta hankali ya Fatima Ali Asisa da martaba ya'yan da ajali san wani sai na sirrin almasu tozali na kama kafa da ku ya kuma rajinin Ali da ku yi mini iso ga baban kai ko a hankali Ali Ali
biyar in kai da ku kuma in ganna tab da ku cikin janaji ya ni kar da bar ni in da ku dan bar amadan ku ba san hali su kame ni assalamu alaika ya asadillahi jarimi malamin malamai kofar sanin ilimi jarimin mayaki mai saba kauta da fasatar jiskin sa mun shugaba kiya kan shugaba ba ga yi taukar sa ba shine yar da ya kwanta shin kudar shugaba aka ce shi bai da mu ba duk akwai munzali aliyali yalila aya ta dauki na Allah wallahi ka du duka fadin ka shugaba tafiya har zaman ka du mutubai shigar ka kan aikin wanda bai mun kulliyar ka kai da kai fansa kai ga akmali aliyali yalila kamma kake ba tso da saurayi ba tsoro ka kai ali wai gina du ba kai darumta jinin ka ne ka gado ga abdai na miji guda kamar dubu mai silke da falfali karfa gini na Allah zakin da bayashi ba man danar rindinar yaki waya jadashi shi ba ganin sama bala'i ne kankaro da shi tashin hankalin yahudi ganin bayyanar ali ba ta cika shi dole gani ne a furgice sautin tafiyar sa ke ta ga arna su tsorace da sun an gi guguwa sun san bayyanar sa tsoro ke bukun su tun alketa da hankali ko mai yana yana gashi dan su faduwa da takobi bi cikin ne tilo barar kama mai san da yayi mutuwa wuta za a tsinduma su daukin abibu sakin Allah wa al-ali da bai daraja da ku ta sami sa'ar gidan ku ce kai wasu tana ta tira ku a dantace ta aska ku a kuka ku aska ta aku kyau mai kan da yayi wa kyau kyau shi kyau ku ne ali kyakkyawa ali kyakkyawa ali guda kuma da mai zubin uba mai na kana kama ne da irin na shugaba zuba banga irin aibar da ta kayyata ga babban mutum mutum Fatima tsokar mu bajjali ali ali kai tam adam sautan da so ya so kai ma kin abun kaza a shayar da kauna su ma sun sha ta kai imam ajila wa amma annabi da cikin ka ya ali asani jinin fatima da husainin su shugaba asani jinin fatima da husainin muje ta ba asani jinin fatima da husainin su shugaba ya ahmad madogara ya ahmad matafata ya ahmad madogara ya ahmad ya ahmad ya ahmad ya ahmad ya ahmad ya waidu baba jamu je gaba ka ji maza uban maza je baba ya cika yayi tam da kaunar babba yayi ta zara wa kauna kai ka ji ba soyayya ta shugaba ya sha'ar ya rarraba ji daga nan sanar kuwa tai a guda ba shi da burka bare ma ya bida wanda da din so ya sha ya ta koda ko shi na ya sansane ba abin cike da ba ta fafin ya shugaba sai oga bai hutu cikin sa ya sa riga wanda cikin ta ba da koko mazga tsere cikin abin gida baba ya ja ya kai gaba nema na yi sa gudu na rijalai yusun gane gun sa ne da makullai wanda take shiga da bude kullai wanda take yi sallabawa ya iso ga shugaba shelon baba ya shelon baba labbai kalon baba baba kalon baba ka kamalon baba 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 ya baba baba sannan masanin Allah Muhammad Ahmad Oga ka na tardan sarwar ka shei ka janyo zuga kai ga bande wutanga baba sirrin shei wuta jana dan musman ne kai kul saka ta so ka karanci ilmin cilatin kai tawaju naka sai kai baba mai baba na
saki mai fararan sa jai uban marayu na maiki sai wa ari su saraki abina abina ya abi ya abi ya abi ya tafaina ya jalabina ya tarqina ya madadina dogarata tabbata ta dakata ta tinkaona sannar jalba basirin allah ya abi sannar jalba basirin allah ya abi jalba basirin allah ya ya mutalmai akwai narbawa ba na abun fada da mazanawa kar kulan ban salan shiryawa ban karfi da juriya aiki zanda ladabi sanar jalba ba sirrin allah ya abi kai ta salati ka kanin nan kawa wan asalin mu shugaban kyawawa wandai sarsa ta kure kurewa alai nai asasa bai anyar sa sun gabi sanar jalba ba sirrin allah sanar jalba ba sirrin allah Fadima Fadima uwar ummina tsoka zuciyar jikin wofina ya mai taimako ki taimaki sona ya taya taka ku ana shi shiga inda babu bi sanar jalba ba sirrin allah sanar jalba ba sirrin allah ya wani girma ba sai kalar na kumba kumfi sa'ar ajuba amsa ba asadun umma ya husainin baba girma na gare ku allah na inda ku kabi sanar jalba ba sirrin allah sanar jalba ba sirrin allah ya tijani amadin allah ne jilani jilin batula kan ne bar amma mun fahimci shi aiki ne wanda ake lasamtakar sa kai har ga arabi sanar jalba ba sirrin allah ya abi sanar jalba ba sirrin allah ya aminar ajirin zuwar gaskiya bibi ya aminar ajirin gaskiya ya ainal aiki gaskiyar gaskiya bibi ya ainal aiki gaskiyar gaskiya bibi tun kawo mata kamar rabbi ilahi masumi guda atal annabi kai kai ka cike tuntukin ka ba saukan layi gaskiya da gaskiyar da gaskiya kauta bibi ya ainal aiki gaskiyar gaskiya bibi sannaslar samuwar silata silar farko farawar ka faruwa ce mai karko kai ka tawo farkun makarshen su ka sauko farkon asalin su na ka ne ya mahbubi ya ainal aiki gaskiyar gaskiya bibi allah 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 ya allah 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 ya allah allah ya allah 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 ya allah allah ya allah allah la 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 Subhanahu ya basmai wa da'u Alaysa lil abdi suwa umudu Inda sartu innani maglubu Walidhu wa al-kabiru yi mazumu Nasir ya nasir ya nasiru Fabaraju yi nakal kadiru Hariyana inna kalmuridu Wala yakudu gaynu ma turidu Harinu bayda kaipa taqanil muridu Wa kaipa tazilla umma zahirin Litantayin minal adu'ina Waktu indahu ya adil dina Datang imina salina ya ada Bagad baga wa admanan inada Abu nakana wa mjiran alaihi Badal usuli wa umma ladaihi Atuni li suli wa zilli khaira Atak sinam manal usuli al-mayra Limal jalil mal ja'a wa sanda Nabal ya amri
من جاءوا للسبدا أسارا نسان قريبا يكبي للهدا والعبد عزا مقبي متين يا متين يا متين لقد سدس عيس ما أكونه أجزوا بين دار عند إيفا لبقنا أي شيء ولا كذبا لا علم لا مانع لا جاء ولا حول ولا قوة للعبد ولا وجيل يا وجيل يا وجيل أنت الذي تسمع ما أقوله ولي الذي غلبت منك أجل فإنما أقرت لك تؤجل يا رب بالماء لتبع أسرى وهو الذي قرب ونصرى لطيف صليا على الإنتار وآله وسابي لأبراري الله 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 la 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 وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربي ستعمل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا بد